dakata a nan ne ya kwatanta mana gashi kuma ba mu ga wata ma alama ba. Ba ya ce wurin gada ba kuma ga gada nan wurin. Me yasa ba mu ga komai ba? Ya ba kira shi da Allah. Kira shi ka gani. Hello? Ga mu a daidai gurin da kace mu zo kuma ba mu ga komai, ba mu ga ma wata alama a gurin ba. Kace mana kuma ga mun zo gurin ba wani alama. Okay to shikenan. Ya ce ma Yace wai mu sake dubawa. A nan dai ne inda ya kwatanta mana. to